Mawaƙi Kawu Dan Sarki na ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan da tauraruwarsu take haskawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Masu sauraron mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na daga masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka Arewa 48 TV. Shirin daga masana'antar Kannywood shiri ne da ke tattaunawa domin jin ta bakin masu sauraro dangane da waɗannan mawaƙa na masana'antar Kannywood. Wanda a yau ma cikin wannan zaure namu mun samu bakuncin ɗaya daga cikin masoya waɗannan mawaƙa. Ina fatan mai sauraro zai biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin shin wane ne muke tare da shi a cikin wannan shiri namu. To a yi sallama ga masu sauraro tare da gabatar da sunanka. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Dakata wanda yake kasuwa a 'yan kaba. Shin a cikin waɗannan mawaƙa na Kannywood wani mawaƙi ne ya fi burge ka a yanzu kuma kake supporting ɗinsa kake jin waƙoƙinsa? A yanzu wanda nake jin supporter ɗinsa kuma nake jin waƙoƙinsa Kawu Dan Sarki shine nake jin waƙoƙinsa kuma yanzu shine wanda nake sauraron waƙoƙinsa saboda Kawu Sarki ina yin sa sosai yanda ba tsammani saboda waƙoƙin shi suna burge ni, ina yin sa sosai 100% saboda Kawu Dan Sarki ina ɗaya ga masoyansa masu sansa. Ina so ci gaban Kawu Dan Sarki. Wata waƙa ce ta fi burge ka a cikin waɗannan waƙoƙi wanda Kawu Dan Sarki ya yi su? To, cikin waƙoƙin Kawu Dan Sarki gaskiya wanda suka burge ni zan ce suna da yawa, amma akwai wata waƙa da suke cewa wai ungallo su ciwo. To, waƙar tana da daɗi sosai don ita ta fi burge ni ma akan ba saboda tana burge ni sosai. Shin za ka iya rera wa mai sauraro kaɗan daga cikin wannan waƙa? Zan iya tunda ina sauraron ta a koda yaushe kuma ina jin ta a koda yaushe don saboda jin daɗin waƙar ita ce a kan ringin ɗina saboda ko da ka kira ni a waya kawai ita ce za ka ji ta yi. Dan na ji daɗi ne na siyo mota rike jallo ba na akwami. Ta wace hanya kake samun waƙoƙin wannan mawaƙi Kawu Dan Sarki duk lokacin da ya fitar da su? Kwamfuta kake zuwa ake tura ma ko kuma dai kana da waya ko kuma kana ɗauko su da wace hanya dai kake bi kake samun wannan waƙoƙi na Kawu Dan Sarki? To, inda nake bin samun waƙoƙin Kawu Dan Sarki, to kawai ina zuwa ne kwamfuta a lokacin da ya yo su ba jira zan je in lodo su ko nawa ne ina turo su. Dan da sun shigo zan je in turo su a lokacin da suka fito. To a ƙarshe me fatanka game da wannan mawaƙi wato Kawu Dan Sarki? To, game da Kawu Dan Sarki abin da zan ce ina mai addu'a Allah ya ƙara kaifin basira, Allah ya ƙara mai basira kuma Allah ya ba da nasara, Allah ya ƙara ɗaukaka a kan abin da yake yi, Allah kuma ya ba da nasara. Ya huta lafiya. To mun gode da wannan gayyata da ka amsa a cikin wannan shiri namu na masana'antar Kannywood, da fatan idan muka ƙara gayyatar ka game da samun labarai ko kuma wasu abubuwa da suka shafi waɗannan mawaƙa na masana'antar Kannywood za ka ƙara amsa goron gayyatar mu. Insha Allah.